Ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wai aka ce abin dariya ya samu yaro ya cici haƙori. To wai ku da kuke hitowa kuke ta wai an zagi wai etaranje ko kuma an gaya mai etaranje magana. Shi mutum wanda yake da zuciya ɗa na ƙwarai wanda cikakken wanda yake kishin haihuwar da uwar shi ta mashi. Ya san shi ɗa ne na cikakke na sunna wanda yake jin zahi shi cikakke ne haifafe ga uwayen shi. Na rantse da Allah wanga mutumin inda cikakke ne mai kishin abin da aka mashi tun lokacin da aka zo aka ɗaure mai gindi za a mai takardun ƙarya. Maganganun da ake gaya mai wanga inda ɗa ne da tuni ya komo inda dangin shi suke. Ya san inda ya hito ai. Kuma in ƙarya ce ake kushe duk wanda suke wannan maganganu da Allah ka je kai da kake biya mashi ba duk wanda kuka ga yana goyon bayan wai ya ji zahi to shi ma dama etaranji ne shi da kanshi etaranji ne. Ni na haɗi ni samun kowa ya sani. Duk wanda ka ji ya hito yana cewa wai ya ji zahin wai to dama ɓarawo ne. Dama shi ma kin etaranji ne shi ma kin dole ne an gaya ma ɗan uwanka etaranje ne shi kai ma ka ji zahi. Duk wanda aka ce ma kuma da Allah da annabi duk wanda suke wannan magana na roƙe ku dan Allah da annabi mutum ya hito ya yi bidiyo ya ce ya ɗauki ƙur'ani ya yi arwalla tukun ya ɗauki ƙur'ani kai kakka ɗauki ƙur'ani hito ma kin ƙur'ani ai aya ce ta ubangiji. Ba za bu wanda shi zai zuwa ya ƙarya da sunan ƙur'ani ka ce ka rantse da ƙur'ani don ka cuci mutane Allah ya barka. Kuma Allah ba zai kumyata ka ba ƙarya ce ba za ka zuwa ka rantse da sunan Allah ba ka zo ka cuci talakawa. Mutum ya zo ya ɗauki ƙur'ani ya ce ya rantse da ƙur'ani bazom ɗan Nijar ne cikakke uwar shi da uban shi Nijeriya ne kai cikin Nijar ma aka haife shi. Kuma kai da kake zuwa kake maganganu har da wani sakare na gani wani da wata ciyawa shi ya tara wata ciyawa shi wai ko wane ne yake can cikin Libi da wani ciyawa shi da ya tara da sunan wai shi ko wane ne ko da sunan wane ne yake magana wani da ka hawo mota ba ta karan banza kana zuwa kana can kana ƙaryar ka wannan wanda kai matarka ma baka bari ba kana cuta mata. Maciya amana kai haka zo ka hito kana wani wane ne kana zuwa kana ƙarya ma da wasu matasa na can ƙauyen ku inda ka hito koko